Ina wakiltar Her Excellency Hajiya Zulaiha Dukko Umar Radda, jagaban matar ƙasar Hausa, wadda Allah bai yi ta zo ba. Jiya da ta yi ƙoƙarin ta so ta zo wurin nan ta yi ta aiki, amma Allah bai yi da ita za mu yi wannan taron ba. Wanda ta so, amma ta ce ta nemi kowa fatan alheri, kuma kun ji saƙonninta da dama. Uwar gidan shugaban majalisar dokoki Hajiya Safa Nasir, shugaban mata ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina Hajiya Jamila Salman, uwar gidan mataimakin shugaban ma'aikata na gidan gwamnati Hajiya Maryam Shatima Saulawa, matan ciyamomi ƙananan hukumomi, matan kwamishinoni da masu ba da shawara, dukan peace, manyan baƙi da ke wannan wuri, sauran magoya bayan jam'iyyar APC, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon kasancewa a wannan wuri domin ƙaddamar da gangamin wayar da kan al'ummar jihar Katsina, musamman mata, dangane da yin rijistar katin kada ƙuri'a a lokacin zaɓuka. An san jama'a musamman mata da suka dawo jam'iyyar APC mai albarka da ma ba da tallafi ga iyayenmu mata. Babu shakka mallakar katin zaɓe na da matuƙar mahimmanci ga rayuwarmu da zamantakewarmu. Misali, idan baki da katin zaɓe baki da damar zaɓen shugabanni da wakilai a matakin ƙananan hukumomi, jihohi da ƙasa baki ɗaya. Haka zalika, katin zaɓe shaida ce babba. Akwai lokuta da dama da ake buƙatar nuna katin zaɓe. Bayan haka, na yi matuƙar farin cikin ganin yadda ake ta tururuwa dawowa jam'iyyar APC. Wannan ya nuna mana irin kyakkyawan shugabancin da mai girma gwamnan jihar Katsina. Don haka ina ma waɗanda suka dawo jam'iyyar